Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 17. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Jikina yana bani akwai wani mummunan abu da ke tunkaro ni. A duba min menene wannan abin? To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wani abu ya buga a jikin fatar damisar da ke shimfiɗa a bukkar nashi. Sannan ya soma wani irin surutai. Can idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Jikinsa har rawa yake yi tsabar yadda yake a fusace. Ladidi kuwa hankalinta ne ya mugun tashi. Domin ta san ganin shi a irin wannan yanayin yana nufin akwai gagarumar matsala. Ba zato ta ji saukar shimfiɗaɗɗiyar bulala a bayanta. A zabure ta kai hannu wajen tana sosawa. Don har wajen ya yi wani irin fashewa tsabar yadda dukan ya shige ta. Tsinanniya, mu za ki ɓata aiki? Har kika kusa jawo mana rashi a cikin aljanu. Ba abin da muka baki kika binne ba. Kin ɓata Hinda aikinta, kuma ke ma naki aikin ya lalace. Domin babu duk wani sihiri da kika wa yaron nan Samir. Duk ya karye sakamakon canjin da kika yi ke da wata yarinya da ta bangaje ki. Kuma ubanta shi ya lalata komai. Domin shi ma shege ne ya san kan asirai kala-kala. Har ya ƙona aljani, yanzu haka yana can yana jinya. Sujjada ta yi ma bokan. Tana durƙushe ta shiga rera kuka tana faɗin. Na tuba. A yafe min kada a ɗauki mummunar mataki a kaina. Amin duk wani hukunci amma kada a ƙwace kayan tsafina. Na yi alƙawarin duk abin da aka umarce ni da yinsa zan yi. Amma kada a min mummunar hukuncin raba ni da kayan tsafina ko kuma a ƙi min aiki a kan Samir. Na rantse da tsafinka rayuwata ce kawai ba zan iya badawa ba a domin a lalata min rayuwar Samir ta yadda ba zai taɓa albarka ba. So nake in saka wa iyayensa mugun baƙin ciki a zuciyarsu. So nake in rama duk abin da ubansa ya min ta hanya mafi muni da zai saka ya ta gayyara. So nake ni da ‘yata mu yi sama can ƙololuwa ta yadda babu mai iya jerawa da mu. Ina so mu shahara a wannan duniya, ko da hakan na nufin zan aikata aiki mafi muni a rayuwata. Ni ko da zan shiga wutan jahannama ban damu ba idan har zan yi sama. Astaghfirullah. Boka ka taimaka mu. Ta faɗa haka ne tare da rushewa da kuka. Daka mata tsawa boka ya yi tare da faɗin. Ba a karaya a nan wajen. Idan har kin san zaki karaya ki koma inda kika fito, zan duba aikinki. Amma wannan karin zaki yi aikin da biki taɓa yi ba. Saurin daidaita kanta ta yi. Wani ƙaton ƙwarya ya shafa ya kuma shafawa. Ja da baya ya cike da mamaki domin bai taɓa ganin haka ba a duk ayyukansa. Kuma shafa ruwan ya shiga karanta wasu ɗalasumai. Can ya zuba wani abu cikin ruwan sai ga wani tururi da hayaƙi na tashi. Shafa saman hayaƙin ya yi sai ga Samir zaune akan kujera yana daniya. Har kumatunsa na loɓawa. Gefensa kuma Lukman ne abokinsa. Shi ma dariya yake yi. Ga dukkan alamu suna cikin farin ciki don har tafa hannu suke yi. Idan suka yi magana, zo ki gani faɗin boka. Cikin sauri Ladidi ta ƙarasa tana kallon Samir ɗin cikin ƙwarya. Wani tukukin baƙin ciki ya mamaye ta yadda ta tsani ranar mutuwarta. Haka ta tsani Samir fiye da mutuwarta. Kallon boka ta yi tare da faɗin boka. Ba ni ƙaunar ganin wannan farin cikin a fuskansa. Boka so nake a kuma tura masa abin da yake cushe masa zuciya. Ya ji sa kullum cikin kunci. Ina so a kuma saka masa abin da ke ingiza shi zuwa gidan giya. Sannan a kuma kashe masa mazantakarsa. Sannan a ƙara ninninka masa tsanar mata a zuciyarsa. Wani dariya boka ya kece da shi. Ta da soma karatun surkullansa. Can ya dago da sauri ya kalli Ladidin tare da faɗin. Na ga aure nan kusa tare da shi. Kuma sannan na ga wata tauraruwa mai matuƙar haske tana gefensa. Tun da nake ganin haka. Kuma tabbas zai yi aure nan ba da daɗewa ba. Da sauri Ladidi ta dafe ƙirji tare da faɗin na shiga uku boka. Yanzu ya za a yi? Ƙwaryan ya kuma shafa sai ga Asma'u ta bayyana. Sai dai fuskanta ta yi dishi-dishi ta yadda ba a iya gane ta. Boka a kashe ta kawai, faɗin Ladidi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Taɓa ta kamar kusanto da mutuwa ce a gare mu, ni da ke baki ɗaya. Sai dai na ga mafita. Cikin sauri Ladidi ta ce mecece mafitar? Sai da ya ƙara zuƙo fuskan Asma'u amma still dishi-dishi.
Sannan ya ɗago ya kalli Dadijin tare da faɗin tabbas za mu ƙara nasarar cusa tsanar mata a zuciyarsa. Sannan kuma ana ɗaura auren da kwana 3 za mu shanye ɓarin jikinsa ta yadda ba zai taɓa moruwa ba. Sannan banda tsanar mata, za mu saka masa mugun tsanar yarinyar da zai aura ta yadda ba za ta iya jurewa ba, ga tsana ga kuma wahalar da za ta yi da nakashashshe. Kin ga dole ta gudu. Sai a lokacin Ladidi ta saki ajiyar zuciya ta kuma ji sanyi a ranta. Ke kuma za ki samo almajirai yara ƙanana guda 7 ki saka a gididdaba naman su a kai wa aljini da ke jinyar jikinsa. Hakan ne zai saka ya ɗan farfaɗo kuma ya huce daga fushin da yake yi da ke. Sannan ni da kaina ba aljanu ba, zan yi kwana 80 ina amfani da ke, sannan aljanu ma za su yi nasu na kwana 20. Za ki kawo mana ƙoƙon kan jariri sabon haihuwa, ki tashi ki tafi. Aikin an riga da an gama, mu kuma jibi za mu fara nama aikin. Yana gama faɗin haka ɓace daga Bukka. Samir. After 15 days. A matuƙar haukace ya shigo ɗakin yana ƙwala kiran sunan dad ɗin nasa, kamar wani yaronsa. Aisha da ke goge kujeru ta juyo da sauri tana faɗin ya Samir lafiya? Dad yana sama? Ko kallonta bai yi ba ya nufi ɗin. Da gudu yake hawa har ya kule. Alhaji Muhammad Waziri da Hajiya Adawiya suna zaune a falo. Suna hira auren Samir ɗin. Ya shigo a mugun fusaci har wani huci yake yi. A tare suka miƙe tsaye suna kallon Samir ɗin. Hajiya Adawiya ce ta yi saurin nufosa hankali tashi tana faɗin son lafiya. Maganar sa da wani in'ina take fitowa yana faɗin. Ki faɗa dadi ya bar maganar auren nan. Ni babu wata yar abokinsa da zan aura. Ba zan yi aure ba har abada dole ne wai. Ya karasa magana a tsawace. Alhaji Muhammad Waziri bai san lokacin da ya nufosa ba. Ya dinga ɗauke fuskansa da kyawawan maruka har guda 5. Cikin sauri Mom ta shiga tsakaninsu tana faɗin abban Samir don Allah ka yi haƙuri. Maybe bincike ya yi akan yarinya hankalinsa bai kwanta da ita ba. Amma ka bashi lokaci ya fitar da ra'ayin zuciyarsa. Wani wawan kallo dad ɗin ya bi ta da shi tare da faɗin wallahi tallahi. Ko da yarinyar nan karuwa ce sai yaron nan ya aure ta. Balle kuma yarinyar kirki ce. Dan na riga na yi bincike a kanta yarinya mai haƙuri da biyayya. Babu abin da ta sani sai zuwa makaranta. Kawai mai dami 'yan iska yake so ya yi. Don ya ga ana binsa sau da ƙafa. To ka rubuta ka ajiye ko da hakan na nufin ajalinka. Sai ka auri yarinyar nan. Kar ka ga kai kaɗai nake da shi namiji. Zan iya cire ka a cikin 'ya'yana. Ai ina da Aisha. Hankalin Adawiya a tashe ta kalli Samir tare da faɗin. Samir, me yasa kake haka? Kai ne faɗanmu namiji babba. Kai ne jigo a gidan nan yau idan babu mu, kai ne mai kula da komai. Ga ƙanwarka nan Aisha. Kai ne fa za ka zama ubanta a nan gaba. Mu ma muna son ganin 'ya'yanka kamun ƙasa ta rufe idanunmu. Samir ban taɓa jin wanda ke gudun aure ba sai kai. Ko dai kana da wata matsala ne da yasa baka son auren. Mu iyayenka ne idan baka faɗa mana ba waye zai faɗa mana. Hajiya ta ƙarasa hawaye na zubo mata. Jikin Samir sai yayi sanyi. Amma duk da hakan bai ji zai iya zama inuwa ɗaya da mace. Aikin banza. Adawiya, kina nuna wannan yaron soyayya da yawa. Wallahi babu wani matsala da ke damunsa. Iskanci ne tunda har ya san ya je gidan giya ya sha. Wa ya sani ma ko har da mata yake bi. To menene ma abin kokonto? Wanda ya sha giya ai babu abin da ba zai iya yi ba. Ai idan akwai wanda zai ki auren to Asma'u ce. Tunda me za a yi da ɗan giya? Wani irin zaro idanuwa Mam ta tare da faɗin. Abban Samir, me nake ji kana faɗi haka giya? Samir ɗin nawa ne yake shan giya? Hararar Samir ɗin yayi wanda ya ƙame kamar mutumi a tsaye. Dan bai taɓa tunanin mahaifinsa ya san abin da yake aikatawa ba. Gashi nan a gaban ki ai, ƙarya zan masa? Idan kai da abokanka kun ɓoye mu, ai ba za ku ɓoye wa Allah ba? Ko an faɗa maka ban san inda ka je bane lokacin da ka kwana gidan su Lukman? Ina wajen lokacin da aka zo aka sace komai naka saboda ka bugu. Ina wajen har Lukman ya zo ya fidda kai ka gidansa. An faɗa maka bana bibiyar lamarinka? To ka, tun kamin ya ƙaraso ya ga Samir ɗin ya yi wani irin yunƙuri. Ya riƙo min wacce ta suma tana shirin zubewa a ƙasa. Samir ɗin ya yi saurin riƙo ta. Idan wani abu ya samu matata, kar ka kai ɗanmu ne. Wallahi sai na yi shari'a da kai. Ko sauraron mahaifinsa da ke magana bai yi ba. Bayan ya shimfiɗar da Mom a kan kafet, kai tsaye nufi wajen firij ya ɗauko ruwan gora ya zo ya duka bisa gwiwarsa. Ya buɗe murfin goron ya tsiyaro ruwan a hannunsa. Ya shafa wa Mom ɗin. Wani dogon ajiyar zuciya ta saki tare da ƙurawa Samir ɗin idanu.
Can ta fashe da kuka tana faɗin Samir giya. Kana ɗan musulmi kake shan giya? Ɗana Samir, kai ne ke shan giya? Kau da kai yayi yana jin wani irin ƙuna a zuciyarsa. Shi kansa idan ya tuna ya taɓa zuba giya a bakinsa, ya kuma haɗiye sai ya ji gaba ɗaya ya tsani kansa. Kuma duniyar ba ta masa daɗi. Mom ki yi haƙuri, na miki alƙawarin ba zan sake ba har abada. Kuma wallahi zan iya irga miki sau nawa na sha ta. Ni kaina ban san me ke fuskata ba. Duk sanda na ji ƙololuwar ɓacin rai ban sanin lokacin da nake nufar wajenta. Samir, anya kuwa kana tsoron Allah? Kana kuwa tuna gamuwarka da shi? Wace irin ɓacin rai ne haka da zai hana ka kusanta kanka da Allah, sai dai in giza ka zuwa saɓansa? To wallahi ka tuba tun kafin duniya ta juya maka baya, kuma a je can lahira shi ma baka dace ba. Idan har ni ce mahaifiyarka, na yi maka umarni da ko kusa da inda ake shanta kar ka ƙara nufa, balle ka kai ta bakinka. Ka ji ko baka ji ba? Ta ƙarasa magana a kausashe. Na ji Mom, insha Allah ba zan kuma ba, bita. Shine abin da ta faɗa tana mai haɗe rai. Don ubanka kuma sai ka yi aure. Yanzu ina fita zan samu mahaifin yarinyar mu tattauna. Kai bar ma ka gani. Ya faɗa haka ne yana mai zaro wayarsa da ke cikin caji. Ya danna kiran Alhaji Nuruddin. Ai kuwa ringin uku ya ɗauka, bayan sun gaisa yake tambayarsa ina zai same sa. Yana son magana da shi mai muhimmanci. Shi kuma ya ce masa ai yana ofis kuma babu abin da yake, hutu kawai yake. Saɗa a can kawai. Gida kashe wayar ya miƙe yana harare-harare. Ta da shigewa ɗakinsa. Marere ce fuska Samir ya tara faɗin Mom, please do something. Wallahi I don't wanna get married. Afsa ce ta nuna masa kofa ta da faɗin get lost right now. Yadda ta raka masa tsawar bai san lokacin da ya saurin ficewa daga ɗakin ba. Alhaji Muhammad Waziri. Fakin yayi a wajen ajiye motoci ya fito tare da nufar ofis ɗin Alhaji Nuruddin. Lifta ya hau, yana tsayawa ya fito kana kallon sa ka san yana cikin ɓacin rai. Tura ofis ɗin yayi shiga. Zaune ya samu Alhaji Nuruddin ɗin akan resting chair. Alhaji Nuruddin na ganin sa ya miƙe cike da farin ciki ya taro sa. Sai da suka tafa hannu tare da ɗan rungumar juna. Sannan suka koma suka zauna gaba ɗaya. Me za a kawo maka abokina? Faɗin Alhaji Nuruddin. Girgiza kai Alhaji Muhammad Waziri yayi tare da faɗin no. Ai ni ko ruwan ban iya sha yanda raina yake a ɓacen nan. Idan ban da iskanci yaro na neman haukata ni? Ajiyar zuciya Alhaji Nuruddin ya saki tare da faɗin me ke faruwa abokina? Gyara zamansa Alhaji Muhammad Waziri yayi sannan ya ce Samir mana, ka san faman da nake yi da shi yayi aure kuwa? To yaron nan idan ban da iskanci babu abin da ya saka a gaba. Wai aure ne ba zai taɓa yi ba har abada. Dariya Alhaji Nuruddin ya tare da faɗin wannan wasa ne. Ko ni nan tsofai-tsofai da ni mata aure nake nema, dan ba zan iya zama babu mace ba. Bare shi yaro ɗanyen jini mai ji da ƙarfi a jika. Oho, ka ji ko? Ni wata alfarma na zo na nema wajenka. In ba damuwa kuma ba za mu shiga haƙƙin yarinya ba. So nake ka ba ɗanka Samir auren ‘yarka Asma'u nan da 2 to 3 weeks. Faɗin Alhaji Nuruddin. Wannan ne sai ka zo ka tambaye ni? Ai ka isa ka zaɓa Asma'u mijin aure. Ko ba ɗanka ba. Babu damuwa yadda ka ce haka za a yi. Ai dama uba shi ke zaɓar wa ‘yarsa miji. Don haka na ba Samir auren Asma'u. Ko yanzu ka ce a ɗaura auren za a ɗaura shi. Sosai Alhaji Muhammad Waziri ya shiga godiya, wanda har hakan ya so ɓata Alhaji Nuruddin rai. Dan shi a wajensa duk ɗaya ne da Asma'u da Samir ɗin. Yawwa, ɗazu na ji ka ce kana neman aure. Aure kake son ƙarawa? Sai da Alhaji Nuruddin ya shiru na wasu daƙiƙu, sannan ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin. Mun rabu da Hindi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un garin yaya. Faɗin Alhaji Muhammad Waziri. Ni kwata-kwata ji na yi ta fice min a rai. Ina ji a jikina akwai wani mummunan abu da take aikatawa Asma'u. Idan babu idona. Dan na daɗe ina nazari. Idan bana gari kamin in tsaye da zamana a nan Najeriya gaba ɗaya. Yarinyar nan a Base Quarters take zama. Kuma kullum ƙayo-ƙayo za ka ganta. Kana ganinta za ka san akwai abin da ke damunta. Banda damuwar rashin mahaifiya, akwai abin da ke damun yarinyar nan. Kuma san ba ta lura da ita. Daga nan ya kwashe labarin 'yan daban nan ya faɗi masa. Ta da ci gaba da faɗin. Ban taɓa tunanin zafin rai da fushi zai saka mahaifiyar ta ƙin waiwayarta ba. Ban nemi ta ajiye min Asma'u ba, amma yarinyar nan kwananta 3 da haihuwa ta tsallake ta tafi. Dan na sake ta. Na ɗauka ba za ta iya tsallake yarinyar nan ta tafi ba, sai gashi yanzu shekara har 17. Na kasa cire hakan a raina. Wallahi ina matuƙar ƙaunar mahaifiyarta.
tsautsayi ne ya gifta na sake ta, amma duk na tuna abin da ta yi wa Asma'u sai in ji ta fice min a rai. Wannan dalilin ne ya saka na kasa faɗa wa Asma'u labarin mahaifiyarta domin ta neme ta. A gani na tun da har aka kwashi waɗannan tsawon shekaru ba ta waiwaye ta ba. Sanin ta wajen Asma'u bai da wani amfani. Ya ƙarasa maganar yana sunkuyar da kai ƙasa. Ka yi kuskure abokina, kuskure babba. Ba a raba tsakanin ɗa da uwa. Asma'u na da haƙƙin sanin mahaifiyarta. Ko babu komai ita ta haife ta. Kai ka taɓa bibiyar mahaifiyar nata? Kana da tabbacin ta isa lafiya ko kuma tana nan da rai har yanzu? Saurin kallon Alhaji Muhammad Waziri zuciyarsa na bugawa. Don tabbas bai manta ba. Mahaifinta kafin su ba shi aurenta, sai da suka sallama mishi ita har abada. Sun ce idan ta tafi ko a cikin mafarki kar ta waiwaye su. To yanzu idan bata koma ba fa, ko kuma hatsari ta yi ta mutu. Take ji wani mummunan tashin hankali ya kama shi. Zufa ya shiga keto masa. Dafa sa Alhaji Muhammad Waziri ya yi tare da faɗin. Yanzu ma lokaci bai ƙure ba, ka sanar da Asma'u labarin mahaifiyarta. Ku je ku neme ta har ƙasarsu, kamin nan da sati 3 a ɗaura mata aure. Ya kamata Asma'u ta san mahaifiyarta. Jinjina kai Alhaji Nuruddin ne tare da faɗin. Na gode abokina da ka ɗaura ni a hanya. Na gode da ka fito da ni cikin haske, na gode sosai. Insha Allah zan faɗa Asma'u wace ce mahaifiyarta. Kuma zan tafi Nijar ne da ita neman ta. Hakan shi ya kamata gaskiya. Tun daga lokacin da suka yi maganar nutsuwa ta bar jikin Alhaji Nuruddin. Ganin haka Alhaji Nuruddin Waziri ya masa sallama akan zai koma gida. Shi ma Alhaji Nuruddin ɗin miƙewa ya tara da faɗin. Ai kawai mu tafi tare, don ni ma gida za ni. Tare suka fito kowa ya shiga motarsa suka nufi inda za su je. Asma'u, yau ina dawowa daga makaranta na ci karo da manya-manyan buhuna cike da kunu da zoɓo. Sai daga bana ya faɗi, don na san tabbas talla za ni. Sai dai wani ɓangare ina farin ciki kasancewar zan ga Samir, wanda na kwashi watanni ban gansa ba. Sanda gida yaya, tana motsa shigan da ta saka a kunun ta amsa da yawwa. Ki je ki cire kaya, akwai ɗumamen tuwo a kicin. Ki ci ki zo mu ɗaura wannan kunun a gora, don yau za ki koma talla a wannan kamfanin. Da ce kawai na amsa mata tare da shigewa ciki. Ina jin lokacin da Basha'ir da Laurat suka kwashe da dariya har da tafawa. Ko da na shiga ɗakin Kulsum zaune na same ta. Ta zuba uban tagumi. Ganin yadda take damuwa da lamurana, yasa na fasa cire uniform na zauna a bakin gadon ina kallon ta. Can na ce, Anti Kulsum me ke daminki? Kallo na ta yi hawaye na gangaro mata ta ce na shiga uku Asma'u. Wallahi san shi zai kashe ni. Kin kasa taimako na Asma'u, ni ya zan yi? Mutane sai yaudara na suke da sunan za su haɗa zuciyoyinmu. Kuɗin da nake samu a wajen su ya ki ƙarewa. Hatta mutunci na duk sun karɓe. Zaro idanuwa na yi tare da faɗin Anti Kulsum bokaye kike bi? Wallahi wuta za ki shiga idan baki tuba ba. Kuma wallahi duk maƙaryata ne kuɗin ki kawai za su ci. Idan Allah ya yi wanda yake so mijinki ne, wallahi kina zaune zai zo har gida ya same ki. Dan girman Allah ki daina halakar da kanki akan namiji, kar ki yi asara biyu. Dan Allah zai iya hana ki shi. Kin ga ke biki same shi ba kuma kin faɗa halaka. Kuma idan har kika mutu biki tuba ba wallahi wuta za ki shiga. Hawaye Kulsum ta share tare da faɗin to ya zan yi Asma'u. Baki san yadda nake son sa bane. Ni fa idan har zan same sa ban ki komai zai faru ya faru ba. Wani kallo na bita da shi tare da faɗin har da halaka. Jinjina kai Kulsum ta yi tare da faɗin. Idan na ce komai ina nufin komai Asma'u. Ga lala Asma'u ta yi tana kallonta. Can kuma ta girgiza kai tare da faɗin. Lallai kin yi nisa ba kya jin kira. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki ba za ki samu abin da kike so ba. Matuƙar saɓon Allah kika saka a gaba. Kuma ni daga yau na zari hannuna a taimakon ki. Ki je wajen bokayen da kika saba zuwa wajen su. A matuƙar fusace Kulsum ta miƙe tare da faɗin. Kar ki sake ki bari in nuna miki true color ɗina. Ina lallaɓa ki ne kawai saboda ina tunanin zan amfana da ki. Yanzu da na gane babu amfanin da za ki yi min. Wallahi zan ɗanɗana miki azabar da anti Hindatu da yaya ba su taɓa yi miki shi ba. Da haka dole ne ki bi umarni na wallahi. Wani kallo na bita da shi tare da faɗin. Duk azabar da anti Hindi da yayi suka yi min, da ma wanda kika ce za ki yi min, ya kai azabar Allah ne? To ki sani ni azabar hannunki zan sha. Ke kuma azabar Ubangiji za ki sha in har baki tuba kin koma ga Allah ba. Kuma ki rubuta ki ajiye ba za ki taɓa samun wannan saurayin da ke so ba insha Allah. Kuma duk hanyar da za ki bi ki same shi ni kuma na miki alƙawarin sai na toshe su. Har ga Allah magana ta ƙarshe na dai faɗe shi ne irin cika bakin nan.
amma ni kaina na san ban da wani hanya hana ta samun saurayin da take so. Ina gama faɗin haka na shige toilet, gabana na faɗuwa. Ita kuwa Kulsum da mugun mamaki ta basu Ma'u da kallo. Tana jijjiga kai. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.